Bismillahirrahmanirrahim. Komai za ka ambaci Allah don samun nasara akan dukkanin al'amuranka. Hello! Salamu alaikum! Audu kenan umu ku sani ba. Audu kenan? Audu ne? Ya Audu. To shekara 25 wasa ne a Lagos. Shahararren kamfanin nan wato Jemalan Entertainment ya zo muku da kayataccen shiri ban dariya. Ya Audu! Ya na ganka da 'yan iska. Kai! Iyali na ne. Wannan ita ce Fumi. Fumi. To. Wannan kuma Iyabo. Wannan Bose. Wannan Tunde shine da auta. Ina Tunde. Ai fa Tunde. Daga cikinsa akwai 'yan giya, akwai barayi, akwai barauniya, akwai kuma cikakken shahararren dan iska wanda ya dawo da mata da 'ya'ya daga Lagos. Idan ka bari wani ya san wannan magana a cikin garin nan, kar ka taɓa tunanin kana jini na zan raga maka. Wallahi sai ka je inda yake. To ya rikicin zai kare a cikin gida daya? To ku bi mu dan kallon cikakken wannan shiri wato a YouTube channel mai suna Tazuge.